shi fa mu zo kuma mu yi asara ba gara ka kira shi yanzu mu je da za ku yi saboda kar mu je mu ta jira kaga irin ta kwanaki a je a samu matsala wallahi ni na ka san menene ke bani haushi na tsana ta kiran nace wai na ka samu kuɗi da kake sai ina ga ba kuɗi na nake ci wannan sata ce take min kyau kai ba ka tsaya so ko ba wannan ka kullun ka zo a koya maka yadda ake yi kai ka tsaya wai kai talauci ne koya maka sata Allah na'am Allah na kake samu kuɗi na ga maka inda nake samu reni wai ko na je gidanku na dauko ne Allah ka rena maka an rena maka hankali na je gidanku na dauko an rena maka hankali amma ban da salon da ake kake ki ka tsaya kana tishi ne an rena maka hankali wallahi ni ne sako kai ne sako reni wayo ni kake da maka an ga maka ni kai waye kai waye kai bayan Allah ya subhanallah malam kai haba kuma da ya ta rubuce na dauka maka kai da su ne kashi na ya da Allah ya shi kaga mu ga san ba mare na mace ba matsala mun hakura ba matsala mun hakura ba matsala mun hakura mu je mu kai kuma mu je ne bai kamata kuna faɗa irin wannan ba masha Allah ya hakuri da Allah a rinka sawa zuciya ruwan ba matsala zuciya salama ai ba matsala bane kai mutane fa sai a hankali talauci bai yi sa aka ce wallahi ba hauka bane sun ma kusa su yake ne wallahi sannu kai sannu fa gaba ɗaya shi sa ni ma kawai dai ka san yanayin garin ne yanzu kowa sai a hankali kaga kira wannan mutumin dan Allah wai wane shi wanda kace zaka kira baraba shi gara ka kira shi sai ne inda za wallahi dala waya ta fa ban gane da sabon waya ne ai tana wurin ka ba ita idan Allah bana son wasa irin wallahi tana wurin ka wannan Allah ni ka daina min wasa irin wannan ni fa bana son wasa irin wannan wayan ka ba na kawai ni ban gane baka ga taka ba kana nan na sata wallahi nan ka sata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallahi kai ko dai wayannan mutanen wallahi barayi ne inna lillahi ne wallahi wallahi yanzu